和殿真宏伟。据说中国古代皇帝都在这里举行盛大典礼。什么样的典礼？比如皇帝登基、皇帝大婚、命将出征等等。观众朋友们，大家好 ，Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh。今是limu na koyo senangci asal kang a。wato 汉语简单说，你且看的可以木库马尔哈宾大家能不人北京。masuk halamu yang zubari mufara darasi munayo。看，这就是太和殿，真宏伟。据说中国古代皇帝都在这里举行盛大典礼。什么样的典礼？比如皇帝登基、皇帝大婚、命将出征等等。看，这就是太和殿。wato anak nufin gashi wannan ne fada的太和。看 anak nufin ga ko kala ko duba。这 anak nufin wannan 就是shini。太和殿，殿 anak nufin fada， 太和 sunane。看，这就是太和殿。gashi wannan ne fada的太和，真宏伟。wato anak nufin yana da girma kwarai da gaske。真da gaske， 宏伟 girma kenan， 真宏伟 yana da girma kwarai da gaske。据说中国古代皇帝都在这里举行盛大典礼。wannan jumlah tana nufin an ce sarakunan kasar su na zamanin da sukan yi muhimman bukukuwa a nan。据说 ana nufin an ce， 据说中国 kasar su 皇帝 sarki ne， 古代 zamanin da。中国古代皇帝 sarkin kasar su na zamanin da， 都 ana nufin dukkansu， 在这里 anan ne， 在这里举行 wato ana nufin shirya ko yi， 盛大 muhimmanci ko muhimmi gagarumi babba irin haka， 典礼 biki ko bukukuwa。据说中国古代皇帝都在这里举行盛大典礼。Angce sarakunan kasar su na zamanin da sukan yi bukukuwa wato muhimman a nan。什么样的典礼 ？Wane ire-iren bukukuwa？ 什么 wane？ yang ana nufin iri ire-ire。典礼 biki kenan。什么样的典礼 ？wane ire-iren bukukuwa？ 比如皇帝登基、皇帝大婚、命将出征等等。wato anak nufin kamar bikin kama aiki na sarki, bikin aure na sarki, da bikin nada babban janar na yaƙi da dai sauransu。比如 wato alal misali ko kamar登基 wato ana nufin kama aiki na sarkin ƙasa。登基。大婚，婚 ana nufin aure ne。大婚 bikin aure na sarki。命 ko 命令，命 ko 任命 ana nufin nada。将 ko 将军 ana nufin janar。出征 wato tashi zuwa wani wuri domin yin yaƙi。命将出征 wato ana nufin nada babban janar na yaƙi。比如皇帝登基、皇帝大婚、命将出征等等。alal misali bikin na kama aiki na sarki da na yin aure na sarki da nada babban janar na yaƙi da dai sauransu。masu mu da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na koyon sunanci a sauƙaƙe. Kafin mu yi salama yanzu bari mu maimaita jimlolin da muka koya muku a yau。看，这就是太和殿，真宏伟。据说中国古代皇帝都在这里举行盛大典礼。什么样的典礼？比如皇帝登基、皇帝大婚、命将出征等等。Karsang shiling kenang, kandai kecewa, semuhadu ashilina gaba。再见。